shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Zayyanu Abubakar na uku Gusau, wanda aka fi sani da Dakta na uku. Zan yi amfani da wannan dama in yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna muna wannan safiya na ranar Juma'a, wanda muka yi idin ƙaramar sallah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu albarkar da ke ciki, ya tabbatar mana da alkhairi a cikin jiharmu da ƙasarmu ta Najeriya gabaki ɗaya, musamman al'umma na yankin Mayana. Ina ma kowa fatan alkhairi da fatar kowa ya yi idin sallah ƙarama lafiya.